muje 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 malam muje majuya makoma subhanallah majuya kai baka ce muje yanzu ka ce mu juya ba wannan bayani lallai ka taro match kun dai ganni din nan ba wata ya garin nan da na taba ce ina so wannan ma tautayi ne to dan haka sai mu juya mi tasbihi mu more kai baka ce mu je yanzu ka ce mu juya ba wannan bayani lallai ka taro match a war gidan ubanku kuna da saurayinta wani gabjejen buhun nan ka ce na sha gabanta ga wasu na tsaranta yau sai na yi mushe kutare kutare muje kutare kutare muje kutare kutare muje kutare kutare muje wai me ke faruwa ne naga kun shasha gaban shi ku bar shi ya wata yaman kowa fa yana da yanci ka tsaya ka ji uzzurin mu kai ne ka fito ka shana da kai da budurwarka a titi sai ga wani zai masu nacin ai sai na mummurguɗa shi an za a ragargaza shi wadda ya daina nishi ko ya shiga taitayin shi wannan da kake ganin shi mugun san mata gare shi wata yarinya ta zo wucewa ta gaban mu yace ma'ana mun sha gabanta lafazin kauna ya furta in ta iya sungure ta a goshi ya ce ta yi wa kanta lallai babban ja'iri ne wace ya zai ciwa mutunci to wacce kuke tafiya a tare yake so yayi wacin mutunci ai lallai ka taro match ku tabke ja'irin nan ku bude but ku jefa mun je zai bayani kutare kutare muje kutare kutare muje kutare kutare muje kutare kutare muje oga dan dakace ne ina da yar bayani babu lafiya gare ni kuma ni dan mokuwa ne daga kasar waje na dawo akwai wata cuta wai coronavirus ta yi kamu ina gana kwakwa kusota numfashi na slow down jama'a kowa ya watse idan kuma kun ji kuma ku kama ko za nuna wa iskanci idan kun fi karfi na ya ba ku fi karfin coronavirus ba muje muje na ce muje muje na gajiya irin da zai hana ni zuwa muje yawa muje malam muje muje majuya